Barkanku da zuwa tashan Arewa Entertainment TV. Kada ku manta ku danna subscribe. Wannan da kuke gani a wurin shooting film din Gidan Danger, ga su can da giya a hannunsu, kuma muna bayan fage. Igotelo a wurin shooting film din Gidan Danger, ga su nan bangaren kabilu ne da giya a hannun suna rawa, munnar mai gidan ya mutu. Nan kuma bangaren musulmai ga su can a yadda fim din yake, nan kuma ana takaici mai gidan ya mutu. Wani kallo sai Gidan Danger ga su nan ga masu zaman makoki su bangaren musulmai ne fim din Gidan Danger. Su kuma murna suke wai an yi mutuwa ko gaskiya amma a fim sacen da bakin kaya